inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Hanyar ta so daga gogori ta tafi kodan hayi ta tafi dumbulin wadda ta wuce zuwa har tsanyawa. To yadda take kasancewa kenan idan rafi ya shigo wannan mutane wanda suke tsallaken rafi na kodan hayi, to ko da a ce mara lafiya ne ba za su iya tsallako da shi ba, sakamakon idan rafi ya shigo ba wannan fa na daga yamman nan, ya ce zai tsallaka. na daga yamman nan fa ya Da gaji. Allah muna kira ga hukuma da ta taimaka ta shigo domin ta yi wa mutane gada, ko da a ce Kaga wannan wai sai dawo daga yamma, shi da zai koma daga can ai gabas zai koma. mu fa a takaice ma sai dai mai batun Allah ya sa ga mahukunta wanda suke a karamar hukumar BAGWAI, tunda wannan rafin na karamar hukumar BAGWAI ne, ba su da wani abu da suka sai dai su fito su yi wa mutane surutun cewar sun yi abu kaza, kuma alhalin ba wani abu da suka yi, ba wani abu da za su zo su nuna na cewar su suka yi. To mu da su sai dai Allah ya sace kawai za ta raba mu, saboda ba wani abu da su yi za su nuna su ce sun amfana wa al'ummar BAGWAI. Baska! Baska!